Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin wata alƙarya kashi na tara. Tsaya ne inda cikin murya mai sanyi ta ce, ka ji na furta wani yare ɗazu da ka tambaye ni na ma'anarsa, sai na ce da kai fassarar kai kyakkyawa ne. To ba haka ba ne. Cewa ne ina son ka. Ta furta tare ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata. Dole ya sa ya daure zuciyarsa ya amince da santa. Tunda shi ma yana son nata. Idan ya ce baya son ta, Maryam ya faɗi ƙarya. Sai yau kika ga damar sanar da ni so? Maryam kin san tun a wani lokaci na kamu da tsananin son ki? Ta rufe fuska. Da a ce kana so na tuntuni da ka sanar da ni. Ya miƙe tsaye. Ba na son ki. Me zai kawo ni garinku? Ina son ki, me zai hana na yi ƙarya a gida? Da zulma zan je makaranta, na sa a raina sai na tafi a yau. Amma gashi har huɗu ta kawo jiki ba na tunanin na koma. Me yasa ne haka? Son kasancewa da ke. Me yasa ne haka? Son tarayya da ke. Me yasa ne haka? Na kasa gajiya da kallon fuskar ki. Tabbas akwai son ki a raina. Sai dai ban shirya sanar da ke ba. Shiru tai tana kallon sa. Ba ta yi tsammanin zan ba ma ta sani ba, sai ji ta yi Mujahid na cewa meye na kuka? Ta shafa kumatunta. Abin ya ba ta tsoro. Wato zubar hawaye take yi saboda su? Mujahid, da gaske kana so na? Bai ce da baki ba, ya ɗaga mata kai. Ta roƙo hannunsa a karon farko. Da bakinka ka ce kana so na? Ina son ki, Maryam. Wani abu na masa yawo a cikin jiki, wata iriyar sha'awa gami da so yana ƙwaranyar masa a cikin zuciya. Ta faɗa jikinsa ta ƙara rushewa da kuka. Ya kasa haɗa ta da jikinsa, sannan ya kasa banɓare ta. Ya yi mata uzuri ne saboda ya san su a addininsa, hakan yana da lasisi. A jiyar zuciyarsa kawai yake fitarwa. Ina son ka, Mujahid. Zan musulunta idan har ka amince ka aure ni. Yayi dabara ya ja suka zauna. Ya sa hannu akan fuskarta yana share mata hawaye. Na yi miki alƙawarin aure, zan aure ki, Maryam. Ya ɗauki robar swan ɗaya, ya je ya yi tsarki gami da yin alwala. Ya dawo akan wani ɗan siminti ya yi sallah. Bayan ya idar sallah suka tafi, farin ciki sosai a zuciyar Maryam. Yayin da shi kuma Mujahid yake cikin matsanancin fargaba, yana ƙoƙarin duba bisa zamowa da ya yi maƙaryaci. Yanzu kuma ga ƙari ya samu, ya zama yaudari. Ba ƙarya yana son Maryam, amma ta yaya zai iya aurenta? Ta wace hanya zai sanar da iyayensa? Bayan aurensa ta ƙarya yana son wata mace, kuma mace da take nesa da garinsu. Wannan al'amari sam ba zai yi ba, saboda ko giyar wake ya sha, ya san idan ta kai ƙarshen zautarwa ba za ta sa shi zuwa ya yi wannan ɓaramar ba. A cikin unguwannin Zuru suka ɗan yi yawace-yawacensa. Ya ga wurare da dama, har wajen isha'i, sannan suka tafi gida. Bayan sun mai da motar, ya amshi wayoyinsa da zummar ya kunna ya yi magana da Aminu don ya san inda matsala shi kaɗai za a fara nema a gidansu. Yana kunna wayar ƙoƙarin ta samu kanta refresh, sai ya ji ta kamu da ruri. Ya dubi lambar, ba wata bace illa Ruƙayya. Ya dubi Maryam, ya ɗan jinjina kai. Kawuna ne. Ta ɗan kalle shi gami da ba shi damar ya yi magana. Sai ya ɗan koma can gefe ya rakuɓe. Ina jin ki, Ruƙayya. Haba yana, ya ka kashe wayarka? Ka bar mu cikin fargaba. Tun safe nake ta faman kiranka. Wayarka ana nuna min a kashe take. Haba ya, ka san ba za mu taɓa kasancewa cikin kwanciyar hankali ba. Mujahid ajiyar zuciya gami da tunanin irin ƙaryar da zai yi don ya kuɓuce. Ta haƙuri ƙanwata, wayata aka sace. Ina sauka sai da yamman na Allah cikin ikonsa aka ganta. Duk biyun kuma. Ke dai bari da a ce ɓarawon nan ya sha, da ba ƙaramin asara ya yi min ba. Yanzu ya ake ciki? Ga mu nan, gobe fa za a yi kamu. Yanzu kai kace sai gobe za ka taho? Ki kwantar da hankalinki, ba da daddare ake kamun ba. To tare da ni za a yi shi, kin ji? An gama rabon kenan. Ba mu jima da dawowa ba. Yaya, dan Allah ka dawo da wuri, ina son ganin ka. Kada ki damu, ina kawo? Yana can wajen baba.
kuma wala faɗa yake ta yi. Ka kira shi ka sanar da shi abin da ake ciki. Mujahid ya sauke ajiyar zuciya. Ba zan iya kiransa ba, amma ki daure ki je ki sanar da su. Don wayar ko caji babu yanzu. Zan saka caji kin ji? Masa daɗin baki kin ji tawa? Bari na bashi. Can ɗin zai fi. Ka sa caji don mu samu damar yin waya anjima. Sam shikenan. Ya kashe wayar. Wargowar da zai yi ya ga Maryam a bayansa. Wani irin faɗuwar gaba ya ji, amma sai ya yi ɗan murmushi. Dan nashi na rashin gaskiya. Ita ma sai ta yaƙe masa baki. Sannan ta ce budurwarka ce? Budurwa kuma ƙanwata ce. Ka ce kawunka ne. Yarsa ce ta kirawo ni da lambarsa. Kin san muna gida ɗaya tare da su. Shi ne take sanar da ni ana ta neman layi na shiru. Ni kuma sai nake gaya mata abin da ya faru. Maryam ta jinjina kai gami da murmushi. Dan ta ga kowa ya damu da kai a gidanku. Mujahid ya murmushi. Dan ma haka ai. Bata ci gaba da batun ba, suka nausa gida. Idan Allah ya kai mu gobe da sassafe zan tafi. Saboda kada na ɓata ran iyayena. Bata ce da shi komai ba. Sai da suka isa gida. Ta shiga ciki ta ɗan ɓata lokaci sannan ta fito masa da sanwar dare. Ya zuba wa abincin idanu kamar ba ɗazun nan muka kama cin abinci ba. Ke ba kya tsoro cikina ya fashe? Ta fashe da dariya. Wa ya gaya maka ci yana sa ciki ya fashe? Shi ma dariya ya yi. Sun yi ce mu dai hira anjima sai mu ci. Ta miƙe ta gyara masa wajen kwanciya. Ta ɗauko filon da ta kwanta da shi a waje ta ajiya ta yi musu kai da ƙafa. Ta kwanta ta ce ka zo ka kwanta. Yana zaune kan kujera, tsoro ya kama shi. Na kwanta a kusa da mace kuma sai dai ya kasa kin amsa gayyatar ta. A cewar sa dama ce ta samu gwanda na dama. Idan ya tafi ba za ta ƙara sa shi a idanuwanta ba. Ya faɗa kan katifar sai dai bai kwanta ba, zama ya yi. Saboda rashin sabo kwanciya kusa da mace kawai sai ya ji shi yana mai ɗari-ɗari. To mu je labari. Ya ɗan gida. Labari za ka bani mai daɗi dangane da soyayya Mujahid. Kamar wani Romeo, ni soyayya ba ƙuwa ce a gare ni. Ke ce dai na ga kamar idanuwanki sun buɗe a fagen so. Ni fa ban taɓa jin so ba. Kai kaɗai ne zuciya ka taɓa jin son sa a raina. Yayi dariya kafin ta faɗa ni kawai. Kula da gaske nake. Idan haka ne ta yaya aka yi bakin nuna tsoro? Alhalin an ce duk mafarin soyayya sai ya dinga shakka. Wa ya ce? Haka aka ce. Cewa kuma na yarda da hakan. Kenan ka taɓa soyayya a baya? Mujahid yayi saurin kaɗa kai. Ban taɓa ba. To ai kai ma baka yi ɗarɗarin ba. Ka faɗi so da irin kalmar da ake so a faɗe ta. Sai dai jinkiri da za ka yi. Saboda haka da ka ɗauki zancen wasu ka tabbata shi, domin kuwa kowa da irin yadda lamarin duniya yake zo masa. Wani zai zo masa da sauƙi, wani kuma zai zo masa da wuya. Haka wani yana da wayewa game da buɗewar idanu akan komai, zai tunkarar da ko da baƙo ne a gare shi. Wannan kuma zai kasance kullum cikin duhun kai yake a hakan abin da yake yi kullum. Na yarda da ke. So mu irin waɗanda suke da buɗewar idanu ne. Ta faɗa tana dariya, shi ma da yayi. Daga baya suka ɗan yi shiru na ɗan lokaci. Kowa nazarin abin yake yi. Ta kuɗawa a ransa. Mujahid ya amsa cikin rawar murya domin wasu abubuwa na son su faru da shi. In tashi ne in koma kan kujera na kwanta. Abinda Mujahid ya so ya ce, in tashi ne in koma kan kujera in kwanta? Abinda Mujahid ya so ya ce amma sai ya kasa cewa saboda me? Saboda na san addinin ku ya haramta muku yin haka. Ke ma ai addinin ku bai halatta muku yin hakan ba, sai dai ban da cikakken tabbaci. Idan har za ka aure ni babu aibu don mu tare waje guda da kai, musamman idan aka yi mana baiko. Mujahid ya yi shiru gami da gyara zama. Hakika addinin mu ya yi hani ga aikatawa wata ɓarna tsakanin mace da namiji kafin aure. Ko yaya take, amma muradin zuciya yake jefa wasu masoyan su afka saɓawa Allah ta hanyar kusantar juna irin su. Ke kuma ina so ki koma can ki kwanta Maryam.
Hakan ya ji tauhidi a cikin ransa, ya ji wani irin tsoron Allah ya dabaibaye shi. Ya tuna irin kyautatawar da take kan duk saurayin da ya riƙe kansa bai yi zina ba har ya aure, don haka ya ƙarfafa zuciyarsa ko da mai zai faru zai kyautata wa mutuncinsa. Dariya ta yi. Kana nufin ina nufin za mu yi zina kenan? Tambayar ta bugar masa zuciya, don haka ya kasa cewa komai. Ƙarshe sai ya yi shiru, ya kasa cewa komai. Ba zina nake nufi ba, kwanciyar da muka yi nake nufi. Ban taɓa zina ba, ban fatan na aikata ta ba. Haba Mujahid, ni da na ke ƙoƙarin zama musulma, ta yaya za a yi na yi zina? Ko a matsayina na kafira ina tsoron Allah. Duk abin da na ji malamanku suna faɗin haramun ne, ina ƙoƙarin na ga na aikata shi. Wallahi Allah, ba nufi na kenan ba. Wannan kwanciyar da muka yi nake nufi. Ya ji nauyinta sosai, don haka ya ce kin kawo min magana akan kwanciya. Ita kwanciya ana faɗar ta ne a Hausance idan ana so a kautar da faɗar zahirin abun. Amma idan aka ce da Mujahid da Maryam suna kwanciya tare, ma'anarta a Hausance shine suna zina. Ta sauke ajiyar zuciya tare da yin murmushi. Na san hakan, to amma ta yaya zan raɓe maka ita ainihin kwanciya? Haka fahimta, dole zan ce kwanciyar. Dalilin da ya sa ka kawo zina saboda kana ganin ni kafira ce. Ai kuwa ina jin ko a wani addini babu yin zina kafin aure, sai dai wasu sukan zauna a gidan miji ta ɗauki nauyin matar ne. Kina nufin za su zauna tsawon lokaci ba tare da sun yi komai a tsakaninsu ba? A'a, ba zai yiwu ba Maryam. Zaman zina ne suke yi, sai dai ke manufarki da kika ɗauke su daban ce, amma har haihuwa ana yi a irin zaman da kike faɗa min. Babu mamaki, ina da ƙarancin sanin hakan, ko kuma don ban taɓa ganin an haihun ba, shi yasa ban hakan za ta iya faruwa ba. Ni dai a yadda nake ji na, za mu kwana a haka mu hantse ba tare da wani abu ya shigo tsakanina da kai ba, saboda ba shine a gabana ba. Ya yi shiru. Amma addinin Allah ya ce ku nisanci zina, ma'ana kada ku kusanci zina. Me kusantar zina? Shine keɓancewa tsakanin mace da ba muharramar ka ba. Ɓam sai miƙe. Na ƙaru da kai Mujahid, zan koma waje na kwanta. A'a, ki kwanta, ni ma na tsarkake zuciyata kamar yadda kika tsarkake kai. Da girgiza kai. Ba zan iya kwana a tare da kai ba alhalin kana jin shakka. Ki zauna na ce. Da girgiza kai. Yanzu da gaske gobe za ta tafiyar ne? Da yardan Allah da sassafe zan bar nan. Me alƙawarin mu? Ma'ana ta wace hanya za mu sake haɗuwa? Mujahid ya murmushi. Ta waya za mu tsara dukan abubuwan da ya dace mu yi. Sai shiru tana kallon sakata. Mujahid, za ka aure ni kuwa? Ya lumshe idanuwansa. Me zai hana? Me yasa kika yi min wannan tambayar? Ina ji a jikina kamar ba ka jin suna kamar yadda nake jin na kasa. Tasowa ya yi daga inda yake zaune, ya kamo hannunta. Ta wacce hanya zan nuna miki son Maryam? Ta girgiza kai. Ban sani ba. Ya ja ta cikin jikinsa, ya rintse, sai ta ture shi daga jikinta. Ta tsaya a gabansa tana kallonsa kamar yadda shi ma ya tsira mata idanuwa. Me yasa kika yi min haka? Shauƙin sonki da ke yawo a cikin jinina shi ya tursasa ni da na yi miki hakan. Sai murmushi ta faɗa jikinsa. Na gamsu da amsar ka masoyina. Ina son ka. Suka zauna a kan katifar a rungume da juna. Mu kwana a haka Mujahid ya faɗa cikin muryarsa a dashashiya. Yana lumshe idanuwa. Suka jima a kwance, kowa na ajiyar zuciya. Abin da ya tafi tunani shine Maryam anya ba ta saba yi wa masu samarinta ba. Sai kuma ya tuna da ƙanwarsa ba da zai aura ba take cikin garin Kano. Ta sha ta rungume shi, ko kuma ta kama masa hannu. Ita kuma wani zargi zai yi a kanta? Zarginsa ɗaya ne a kanta, cewa tana matsanancin son sa. To me yasa ita ma Maryam ba zai yarda da cewar matsanancin so ne ya kawo haka ba? Da ƙyar da tuɗin goshi ya samu kansa ya kuɓuce daga sharrin shaiɗan. Ya kuma yarda cewa ita Maryam san babu komai a zuciyarta, shauƙin so ne kawai ya sa ta aikata hakan. Amma dai kuskure ne babba, don ya tabbatar da a ciyar da Ruƙayya suka yi wannan rayuwa, babu abin da zai hana su kwance amarcinsu tun a cikin ɗakinsa. Ko
nata. Idan haka ne ita Maryam yaya take? Ya je ya yi wanka kafin a kira sallar asuba, sannan ya ɗauro alwala ya saka sababbin kayan da ya siyo jiya. Maryam na taya shi gyara can hatta mai ita ta shafa masa a ƙafa. Ta kuma koma cikin gida a cikin mako asubahi ta shirya masa komai ya ci ya yi nak. Ta kira mahaifiyarta suka yi sallama. Kuɗi ya ɗauka kimanin 5,000 ya bai wa mamanta, sannan suka fito waje. Maryam na riƙe da hannunsa suka nufi titi. Tana kuka tana sanar da shi da daɗin kalamai. Sai ta dangana da shi har tashar da zai hau mota zuwa Zamfara. Ka tuna da ni a duk inda kake Mujahid. Kada ka ce ka rayuwa da wata a can baya a wani gari wai Isigogo. Ka rayu da ni a tarayyarka a badaninka, ba a tunaninka ko a mafarkinka ba. Kada ka sake ka tuna baya da ni. Ya zama ko da za ka tuna bayan, ka tabbatar muna tarayya da kai Mujahid. Na ɗaukar miki alƙawari. Ta share hawayenta. Ka gaggauta kusanto ni gare ni, ka domin na kama kalmar tsira, kalmar Allah. Na zama musulma tamkar kai. Na alƙawari. Sai dai ki shirya a duk lokacin da nace kule ki ce cas. A koda yaushe kai ne abin jira na Mujahid. Ya juya da zumar ya shiga motar saboda wani hawaye da ya ji ya fara taso masa. Sai ya ji ta riƙe shi, ya waigo gami da kallon hannunsa. Hannunta ne gam akan nasa. Kafin ya ankara ta taho ta rungume shi. Sai da ƙyar ya samu kansa yana bin jama'a da kallo, domin a ganinsa za a damu da abin da yake yi. Ina kowa? Sai ya ga kowa na sabgar gabansa. Ya shiga mota aka tashe ta. Binsu take yi har mota ta fita daga tasha. Tana ji jikin windo tana ƙara tunasar da shi alƙawari idan tana zubar da hawaye har mota ta ɗauki hanya. Zaɓi na 7. Mujahid bai shigo gida ba sai ƙarfe 7 na dare. Ya yarda da maganar rashin mota ne mai kyau daga Zamfara, don wata tsohuwar mota ya hau a tashar ma. Sannan daga tashar ma zuwa Kano wata motar ce irin Fijo ɗin nan ta tada mai zungureren baya. Kai tsaye ɗakin mamansa ya shiga. Bayan sun gaisa ya gaya mata ƙarya da gaskiya, sannan ya wuce zuwa ɗakin mama. Nan ma ƙarya da gaskiya ya sanar da ita. Ta kuma yadda tare da yi masa fatan dawowa lafiya. Shirye-shiryen da ya samu ‘ya'yan gidansu na yi, saboda haka sai ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Ya kira sahibarsa a waya, sun jima suna hira sosai. Sannan suka yi sallama, inda ya mata ƙarya zai je wata 'yar unguwa. Nan kuwa Ruƙayya ce ta dame shi da kira a ɗaya wayarsa, sai shiga ya same ta. Misalin ƙarfe 10 kowa ya watse, sun sha hira da ita tare da ƙara shirye-shiryen da zai zayyano masa irin abin da mahaifinta ya tsara a bikin. Don haka sai da ya kai 12 sannan ya yi sallama da ita. Shi ma ɗin gani ya yi idan sahu ya ɗauki rashin haƙurin da ta saba yi zai bayyana, don haka ya koma gida. Da safe kowa alƙawari ya yi ya kira Ashiru, Malam Kabiru, Mustapha da direba da wannan matar duk ya yi zayyane musu alƙawarin da ya ɗauko. Sun yaba masa, sun kuma ba shi ƙarfin gwiwar yin hakan ibada ne. Shi kuwa a wani ɓangaren hanya yake nema wacce zai raba kansa da Maryam. Da zarar an gama biki zai haɗa baki da Aminu ya sanar da ita cewar ya yi hatsarin mota ya mutu. Ganga aka ɗauki hidimar biki, wanda jeka na jeka can ya hana Mujahid yin waya da Maryam, ita da bata san abin da ake shukawa ba. Ta ɗora da zargin saɓa alƙawarinsa. Ta dai yi haƙuri da uzurin da yake bata na cewar tafiyar da ya yi ya samu aiki ya kace masa, saboda haka kullum da bacci yake dawowa gida. Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun haɗa kashi na 9.